Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu nuna muku yadda za ku sa wayar ku a WhatsApp mode. WhatsApp mode yana nufin ka sa wayar ka a inda WhatsApp ne kadai zai ci ma data. Sauran application da ke wayar ka kamar su Facebook, Twitter, Laki, TikTok da sauransu ba za su ci ma data ba. Abin da nake nufi a nan shine duk mai rike Android ya kamata ya sani cewa duk yayin da ka shiga, misali ka bude datar wayar ka ta zama tana aiki, to duk wani sakon da kake gani yana shigowa a background ta nan saman kenan, to wannan abincin data yake yi. Irin su sakon Facebook, Twitter, Laki, YouTube da sauransu za ka ga suna shigowa, so wannan abincin data ne. So akwai yanda za ka yi, misali ba mamaki kila datar ka ta ɗan yi ƙasa ba ta wuce kila 50 ko 40 MB ba, kuma kana buƙatar ka shiga cikin WhatsApp domin ka yi dan tura wani sako ko ka wani chatting na wucin gadi, gashi kuma datar ka ta zo ta yi low. So idan ka bar kowane application yana aiki tun da wuri, kawai zaka ga datar ta wannan ya ja 5 MB, wannan application din ya ja 10, wannan ya ja 7, sai ga datar ka ta kare. So amma sai aka ce ga wani tsari wanda zaka iya sa WhatsApp shi kadai, ya zama shi WhatsApp ne kadai zai ci ma data, wanda zai baka damar yin chatting gaskiya adadin yanda kake so. Datan ka za ta yi kwari, za ta yi lasting a wannan lokacin. So kana iya sakawa a lokacin da kaga datar ka maybe ta yi kadan, so after kuma sai ka maida, sai ka ce ka maida sauran duka application din suna aiki. Yanzu yau za mu je kai tsaye domin mu nuna muku abin da muke so mu nisar da ku akan wannan bidiyo namu. Yanzu da farko zaka janyo nan saman, so amma abin da ya kamata ku sani kafin mu nuna muku, ma gaskiya ba kowace waya take yin wannan ba, sai dai irin kamar new model haka, kamar irin version na 2019 haka, 20, 21 da 22 da muke ciki a yanzu, duka suna da wannan tsarin. Amma wayoyinmu na baya-baya ba sa da shi. So idan ka janyo saman nan sai ka misali bude, to yanzu gashi kun ga ya nuna su Bluetooth, Wi-Fi, data, ringin waye da sauransu. So yanzu ana wayan dai sai kai swapping gefe. So idan kai swapping gefe shine na farko, gashi na rubuta mai WhatsApp mode, shine na farko. So amma ba mamaki kai kila anan zaka gan shi saboda yanayin waya ne. In ba nan bane, in kai swapping gefe za ka gan shi kila a na farko, kila a na ƙarshe, kila dai a tsakiya, to za ka ga WhatsApp mode an rubuta haka, to sai kai clicking akan shi. To yanzu kamar yadda kuke gani na danna WhatsApp mode nan ya kuma green din abin nan green. So yanzu iya WhatsApp ne kadai zai ci min data ko da na bude. Duk wani application da nake amfani da shi kowanne iri ne baya da damar ci min data, misali sai dai WhatsApp, saboda na managing din data na, kila na isar da sako zuwa inda nake so na isar da shi, saboda kila ta dan yi low ba ta da yawa. So idan ka gama abubuwan da zaka yi dai yayin da ka kammala, ka dawo kana so ka ci gaba da amfani da sauran kafafen sada zumuntan, ba iya WhatsApp kadai ba, kawai ba wani abu ne, sai ka danna wajen, kaga yanzu ya ɓace. So yanzu kowanne application ma zai jara ta adadin yanda yake so, ba iya WhatsApp kadai ba. So wannan dai gaskiya wata hanya ce ta dan nema wa kai sauki, saboda kusan WhatsApp shine hanyar isar da sako ko na kasuwanci ko advertising ko wasu abubuwa da dai kusan WhatsApp ne. So in ka sa abin nan ga a WhatsApp mode, iya WhatsApp ne kawai zai ja datar ka, sauran kafafen sada zumuntan ba sa da damar su ja ma data har sai ka cire wannan WhatsApp mode din. So alhamdulillah iya abin da bidiyon mu ne yau zan muku da shi kenan, ba za mu ja ku da nisa ba. Muna da tunatar da ku cewa dai wanda bai mana subscribe ba ya daure ya mana, domin kuwa subscribing din nan fa yana matuƙar taimakawa wajen samun ƙwarin gwiwar kawo muku ayyuka masu inganci. Sannan kuma na like din wannan bidiyo, domin kuwa shi like din bidiyo shi kuma yana taimakawa wajen yaduwar bidiyon zuwa ga sauran al'umma, domin su ma su gani su amfana. Amma na godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.